wannan sako. Kamar yadda na faɗi bari mu lalabi shi Ibrahim Yala. Domin mu ji daga gare shi tun daga yaransa a cikin wannan shiri na wato duniyar nishadi. Mu ji lokacin da Mahmud MG mai ganga yake karkashin Ibrahim Yala ya al'amuran suke tafiya. Assalamu alaikum. Ranka daɗe, barka da kokari. To alhamdulillah. Ya ba ma ya duba ki. Masha Allah, a ranka daɗe, da fatan muna magana da Ibrahim Yala. Ibrahim Yala hayin banki, dan majan hayin banki. Masha Allah, ranka daɗe. Akwai ɗaya daga cikin manyan yaranka Mahmud MG mai ganga wanda muke tare da shi yanzu haka a cikin ina ga kamar ma wayar tasa ta yanke. Ina ganin wayan tasa ma ina ga kamar dama dai ba ta da isassun caji. To kadeji daga gare shi mun so mu lalabe shi, amma in hali ya bada dama ko shi in ya kira mu za mu ji daga gare shi. To kamin nan MG mai ganga ya yi kiɗe-kiɗe da dama. Shin a cikin kiɗe-kiɗe da MG mai ganga ya rera, ina ga gashi nan ya ƙara kiran mu domin mu ji daga gare shi. Hello. Wa alaikum salam, ranka dade. Malam Mubarak ina sauraron ku. Na'am, ranka dade. Nace muna tare da Mahmud MG, ɗaya daga cikin yaranka a duniyar wato Kannywood. Shin a ranka dade za mu so mu ji a iya zamanka da wannan yaro naka Mahmud. Shin menene ka fahimta a tare da shi? Gaskiya Mahmud MG ko ce Mahmud Garba yaro ne wanda yake tun da ya sa kai shi a cikin al'amarin nan yake da kwazo, kuma abin da ya fi min daɗi shi ne lokacin da zai fara koyon sana'a nan sai da ya sanar da iyayen shi suka zo waje na suka yi magana ta tabbatar da cewa da yardan su yake yin abin, wanda sanadiyan haka ma har alakar tamu da iyayen shi ta wuce maganan ma sana'ar koma ana zumunci haka. Kuma da yake Allah subhanahu ta'ala ya sa yana da abinci abin Allah ya sa mishi karfin zuciya da jure yadda zai iya koyi abu. Saboda sanadiyan wani yaro na dama kawo ma kusan yana ɗaya daga cikin wanda suka koya mishi abu. Kiɗa ba tare da wani dogon bata lokaci ba Mahmud ya bada yin kiɗa. Ƙwarai kuwa, shi yasa ake masa laƙabi da mai ganga kenan. Kafin mu al'adar mu na wayar da muka ce abin in ga har mun fara yadda mutum ya mana kiɗa a piano da waka a studio to mun yarda da cewa ya fara kiyawa. Ya kai zakakuri. So Mahmud ya yi min kiɗa ma da yawa na yi waƙoƙi. To, masha Allah. Kuma gaskiyar magana shi ne yana da matukar biyayya fiye da tunaninka, yana ɗauka na ma kamar uba ne. Masha Allah. Domin dama ya tabbatar mana da cewa a nan ya lawa fa ya yi dukkanin rayuwarsa. Wallahi gaskiya ne. Mahmud ya zama ɗan cikin gidana saboda duk iyalai na da 'ya'yana kowa yana shiga cikin gidana. In tashi daga maganan sana'a an koma 'yan uwa. Kuma yana ɗaya daga cikin yara da ke alfahari da su wanda kusan ba a kwana ɗaya da ko da ya kira na ba zai mutu ya gaishe ni. Masha Allah. Da duk abin da yake ciki zai gaya mu cewa yana cikin kaza ko zai yi kaza. Na'am. Na yawan ba shi shawarwari da sauransu. To ranka dai a ƙarshe wani shawara za ka ƙara ba shi a gurguje? To ni shawarar da kullum nake ba kowane mamawa ba ma shi kan shi ba. Ita wannan sana'a tana da lokaci. Na'am. Ko idan ka kalli mawaka irin na gargajiya masu adabin gargajiya. Na'am. Akwai wani mawaki da nake ba da reference da shi. Shi ne marigayi Sani Aliyu Zandawa. Akwai inda yake cewa Alhaji Kankan ya zo shi domin shi yasa na hanyar. Ya ce min mamman Sani mamman dawo kama sana'a. Kun waka ta samu aiki an bata samu fa'ida. Shi mawaki kullum a harka inda ya ce maka ta stardom ce ko celebrity to tana da wani lokaci. Kuma idan baka iya wani abu ko in ka saki wani abin da ka iya ka ce da kaɗai za ka yi to wata rana za ka sha mamaki. Domin shi Allah ne ya raba baiwa da ɗaukaka
ba kai kaɗai ce zai ba. Kullum yana da ba wasu ya ɗauka wasu yanzu mu da mu ake ci yanzu wasu ake ji mu ma wasu da muka ci kafin a ci. Kare da yanzu ai ana